ma zan fara. Ka je ka ci abincin ladidin ma tsada ma ta bada yawa in ka je ma yanzu wai abinci ma ba na saba gaba daya ai da ko wani lafashi zan fara ba kwanan ne kamata a ce ka fara wasu ɗan sati da samu ka ɗan bude gidan kuɗin zakaru ka ɗan kama. Gaskiya na fuskanci wannan almaki yana samun kuɗi da kawamin samun manne wuta don samun dasa wai ga abinci da dala ba ana zuba mai irin wannan ɗari ɗari da rike kwawa da sofa na ta cikin talauci da kake ne da kwawa ba shi aka gabi sa taimaka bi sabi ba sani taimaka baba ga hannu taimaka irin wanda ake so taimaka bayan nan fa zuwa dan fa ban mai izan ba cikin aminci da iya bari dan ne dan maza dismalaize quatermalize dan samalize da ka da rabe ya fa kasa ku a matsayin na chip wanda na gobe ɗin abin da mafi kwashi a ƙasar da idana to na zo in kwashi na zo da zan kwashi kalan da kuma no. Teresa, mana English pura buku dai. You are very stupid, sir. Is very dangerous. Allah is very dangerous. Living on the Makawo, so everything now. Welcome to school. Fara mai aiki mana. Aiki gane kuranki. Aiki gane kuranki dan gobe.